Marigayya Ummita ita ce ta ɗauko wukar da ɗan ƙasar China ake zargin ya yi amfani da ita wajen kashe ta kamar yadda ya bayyana a gaban kotu. A yau 12 ga watan 1 na shekarar 2023, babbar kotun jihar Kano ta ci gaba da sauraron shari'ar ɗan ƙasar China da Marigayya Ummita wacce ake zargin ya kashe ta, wanda ɓangaren masu kariya wato Faisal ɗan ƙasar China su ne suke gabatar da kariya a gaban kotu. A zaman na yau, ɗan ƙasar China da bakinsa ya bayyana cewar a ranar da abin ya faru ya taho a motarsa yana tafe yana kiranta ta ki ɗaukan waya, ya tura mata saƙo ta ki dawo mai da saƙon, inda ya hau ta kan WhatsApp ya yi mata magana kan cewar gashi nan yana kan hanya, wanda ta bayyana mishi cewar kar ya zo musu gida, kuma ta zazzage shi kamar yadda ya bayyana a gaban kotu, wanda bayan ya ƙaraso gidan ne ƙanwarta ta buɗe ta karɓi kare mai suna Charlie ta shiga da shi gidan ta rufe, aka bar shi tsawon minti 30 yana ƙwanƙwasa ƙofa kuma ruwa yana dukansa a ƙofar gida, wanda daga bisani mahaifiyarsu Fatima ta zo ta buɗe ya shiga cikin gidan, ya ɗauki karensa zai fito, Ummita ta fito ta rufe gidan ta hana shi fita, wanda ya bayyana cewar a nan gurin Ummita sai da ta zazzabga mishi mari, ta zazzage shi da yaren Turanci da yaren Hausa, ta zazzage shi kuma a gaban iyayenta kamar yadda ya bayyana a gaban kotu a yau, wanda nan take kuma ta tafi ɗaki a guje ta je ta ɗauko wuƙa ta fito ta nufi kansa da wannan wuƙar. Da ya ga haka ne kuma shi ma ya riƙe hannunta wanda take riƙe da wuƙar, inda ya karɓe wuƙar daga hannunta ya riƙe a hannunsa, wanda daga nan ne ta ci gaba da zaginsa tana marinsa. A daidai wannan lokaci bai aune ba sai ji ta riƙe masa makarfafarsa, wato ta riƙe masa gabansa kamar yadda ya bayyana a gaban kotu, wanda da ta riƙe gaban nasa ta ja shi tana tafe yana binta a baya har cikin wancan ɗaki, inda ya faɗi bayan ya shiga ɗakin domin kuwa ta riƙe mishi makarfafarsa kamar yadda ya bayyana, kuma bata fasa ba ta ci gaba da marinsa, ta danne shi akan gado, ta danne masa wuyansa kamar yadda ya bayyana da bakinsa a gaban kotu a yau Alhamis. Ya ƙara da cewar daga nan ne kuma ya yi ta yunƙurin ya tashi, har ma ya kasa tashi, daga ƙarshe ya daina gani, ya fara gani dishi-dishi saboda marin da ta yi masa. Gilas ɗinsa da yake gani na magani ya faɗi, wanda daman ta wannan gilas ɗin yake gani sosai, amma idan ba gilas idan shi baya gani sosai. Daga nan ya daina gani dishi-dishi a daidai wannan lokaci, wanda bayan ya ambata wannan bayanan ne a gaban kotu, kotu ta tafi hutu na takaitaccen lokaci minti 30, aka je aka dawo, inda bayan an dawo kuma ɗan ƙasar China wato Faisal ya ƙara da cewar daman Ummita ta jima tana mare shi wajen karo 4 kenan, domin ko a shekarar 2021 ta mare shi da kuma lokuta daban-daban ta mare shi har karo 4, inda ya ƙara kotu cewar akwai lokacin ma da a gaban ƙawayenta a wajen wani shakatawa Gusto a jihar Kano ta zazzabga masa mari a gaban ƙawayenta. Shi ma lauyan wanda ake zargi wato ɗan China Muhammad Dan Azumi ya bayyana wa kotu cewar suna tare da hujjoji da shaidu a hannunsu na saƙonnin da ɗan ƙasar China ya tura Ummita da zage-zagen da ta turo mai da irin maganganun da ta tura mishi, suna da shi a cikin hoto, suna da shi a bidiyo kamar yadda ɗan ƙasar China ya furta da bakinsa. Inda bayan an dawo ne kuma kotu ta baiwa ɓangaren masu ƙara wato ɓangaren lauyoyin gwamnati, wanda Musa Abdullahi Lawan kwamishinan shari'a na jihar Kano yake jagoranta, dama ko suna da suka akan bayanan nasa, inda ɓangaren gwamnati ba su yi suka game da wannan bayanan ba. Tuni dai mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya ɗage sauraren shari'ar zuwa ranar 7 ga wata da 8 ga wata mai kamawa, wato wata mai zuwa na Fabrairu na shekarar 2023, domin ci gaba da sauraron masu kariya. Ana dai zargin ɗan ƙasar China ne da zuwa gidan su Ummita tun a ranar 16 ga watan Satumba shekarar 2022 da daddare, inda ake zarginsa da kashe budurwar tasa wato Ummita.